mutumin daga nan na tashi na tafi America zaben Donald Trump ni na juya abin dole aka ce ya za a ce mace ce za ta ga da Donald Trump muna kallo ba zai ni na shiga na fita dan Bilal sabon sauri dan Bilal turo min amalanken kirjinka na soyayya turo min kirjinka na soyayya turo min bokitin kirjinka na soyayya turo min akori kura kirjinka turo min amalanken tirelan kirjinka na soyayya idan dare bakin dare ya zala da duhu ka ganin gaban ka balle ka bi taro washin mutane na haifa ko beraye ku ban amsa ni na fi kwaro yawa ɗayansu mai kan gwanda ne na biyu su kokan girgi ne na hukunsu kwaye kama da shi ka san wa nake nufi ai zuwa na Ingila na farko dan Bilal a 1902 shi club din Real Madrid aini ne captain na farko dan Bilal kai kai kanin hajiya ne baba ai dana ne ai Allah baba ya haka ai wata wuri yayi wannan wata wace ita ce uwa wata ce ta yi uwa mana baba ai ita ce wacce na kawo da aure Alhaji me haram a ciki akwai wani abu ana ji son kayana nake je ki hakuri haji neman Allah haji dama ba ta hanyar Allah ka samu yayan nan naka ba ban gane ba ta hanyar Allah na same su ba ke wajo ko muke da ki yanzu آمن الرسول بما أنزل إليهم من ربهم والمؤمنون قلوب آمن بالله وملائكته dan Bilal aje daga shi aje dan Bilal kun kama direban ne? Wa direba? Kan da na gani wallahi. Kai, baban